yana shirin yin wuf da Ummi Rahab. Fitaccen mawaƙin Hausa hip hop wato Lilin Baba yana shirye-shiryen yin wuf da matashiyar jaruma Ummi Rahab. Da alama dai ana gab da shan gagarumin biki a masana'antar Kannywood na jaruma da mawaƙi wato Ummi Rahab da Lilin Baba. Ummi Rahab dai wata matashiyar jaruma ce da ta samu ɗaukaka a lokaci ɗaya sakamakon wani cece-kuce da ya faru tsakaninta da mai gidanta wanda ya zama silar ɗaukakarta tun tana 'yar ƙarama wato Adam A. Zango. Wanda wannan dalili ne kuma ya janyo rabuwar Adam A. Zango da Ummi Rahab, inda daga nan ne kuma sai wata sabuwar mu'amala ta fara tsakaninta da mawaƙi Lilin Baba. To an dade dai ana ta maganar cewa akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Lilin Baba da Ummi Rahab, wanda har ake ganin ma nan ba da dadewa ba za su iya yin aure.